أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد الفاتح الخاتم لما سبق وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم إن شاء الله zamu yi bayani ne akan adab na siyam bi ma'ana laduban azumi ko laduban mai yin azumi abinda ya kamata shi mai azumi ya zamo ya siffantu da su ko kuma ayyukan da ya kamata ya yi kasancewa daman shi azumi Allah ya wajabta mana shi ne saboda a samu tsarkakuwar rawuka bi ma'ana tahzibun nafs kamar yadda Allah ke gaya mana ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum sai ce la'allakum tattaqun daman illan yin wannan azumi saboda a samu menene tsoron Allah saboda haka tsoron Allah yana samuwa ne ta wajen gyara rayuka wajen ayyuka irin na alkhairi a cikin wannan wata in ce ayyuka na alkhairi bi ma'ana suna da yawa na farko dai shine mutum ya zanto cewa ya bi koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam misali za mu ga manzon Allah ya yi magana akan abin da ya shafi azumin kansa cewa akan abin da ya shafi suhur manzon Allah ya ce alaikum bi hadha suhur fa innahu ghizaa'ul mubarak yake cewa na hore ku da yin suhur saboda yin suhur abinci ne wanda yake mai albarka malamai suka ce albarkar shine saboda fa innahu yuqawwi as-sa'ima wa yunashshituhu yana karfafa mai azumi yana sa mai azumi ya samu nishadi haka kuma suka ƙara cewa shi yin suhur din yana sa azumi ya zanto da sauki saboda haka yana daga cikin laduban mai azumi ya zanto cewa yana yin suhur ba kamar yadda zaka ga da yawa daga cikin mutane wani sai ya ce ma baya yin suhur manzon Allah ya gaya mana cewa ayi kokari ko da kurɓar ruwa ɗaya ne ka tashi ka sha wannan ruwan saboda samun wannan albarka din saboda wani hadisi da Imam Ahmad ya ruwaito yana gaya mana cewa fa inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna alal mutasahhirin cewa Allah da mala'iku suna nema wa mai yin suhur din gafara suna nema masa gafara saboda haka wannan yana daga cikin abun da ya kamata shi mai azumi ya zanto ya siffanta da shi na biyu ana son yawaita karanta alkur'ani da yawaita kyauta a cikin wannan wata yana daga cikin abubuwan da ya kamata mai azumi ya siffanta da shi wadda za mu ga manzon tsira sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana cewa kamar yadda hadisi ya zo kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ajwadan nasa wa kana ajwadu ma yakunu fi ramadan hina yalqahu jibril wa kana jibrilu yalqahu fi kulli lailatin min ramadan fayudarisuhu alquran fala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ajwadu bil khairi min ar-rihil mursala hadisin zamu ga ya hada abubuwa guda biyu ya hada kyauta ya hada karatun alqur'ani saboda haka yana daga cikin abun da ya kamata shi mai azumi ya zamto cewa ya siffanta da shi wajen kyauta a cikin wannan wata ba kamar yadda sau da yawa daga cikin mutum zai naɗe hannu ya ce a'a shi bai da abun da zai iya yin kyauta da shi din ba haka rayuwa take ba Allah ya gaya mana a cikin alqur'ani li yunfiq zu sa'atin min sa'ati wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah cewa masu wadata su ciyar daga cikin wadatan da Allah ya basu wadda kuma basu da shi su ma su ciyar gwargwadon abin da Allah ya basu shi yasa ba za mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake kwadaitar da mu cewa man fattara sa'iman falahu ajru misli sa'imi ma lam yunqas min ajrihi shay'an cewa duk wanda aka zo yin buɗe baki ya ɗauki wani abu ya ba wani mai yin azumi ya yi buɗe baki da shi Allah zai ba shi lada gwargwadon ladan wannan mai azumin ba tare da an rage wa shi wannan ɗin ladansa ba to saboda haka ka gama zo Allah yana nuna mana abun da ya shafi kyauta ne haka yawaita karanta alqur'ani kowane lokaci ana son sa amma ballantana ma a cikin watan Ramadan kamar yadda hadisin da muka jawo ya nuna mana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daman ya kasance shine yafi dukkan mutane kyauta amma kyautar da manzon Allah yake a cikin watan Ramadana ta fi kowane irin kyautan da yake yi saboda Jibrilu ya kasance yana zuwa masa a kowane dare daga cikin dararen watan Ramadan suna karatun Alƙur'ani tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hadisin yake gaya mana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda irin kyautan da yake yi har ya fi iska ma wadda ta taso bi ma'ana in iska ta taso da wadda yake so da wadda ma baya so zaka ga iskan ta same shi bi ma'ana kyautan manzon Allah yana samun kowa saboda haka wannan shine kira da nake yi ga yan uwa ayi kokari wajen
siffantuwa da wa'annan siffofi a cikin wannan wata ta Ramadan. Muna roƙon Allah ya karɓa mana ibadunmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.